Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da sake shigowa wannan channel ta mai albarka to Arewa Goldies. A yau mun kawo muku wannan fim ɗin mai suna Jami'in Sirri fassarar Algaita. Fim ɗin nan Jami'in Sirri gaskiya fim ne mai kyau. Da yake Algaita sun ɗan jima da fassara shi ma, amma fim ɗin gaskiya yayi kyau sosai. Na jami'i ne irin na bincike haka, za ku ga irin fina-finan nan dai. Za ka gani a poster ga jarumin ga waɗanda suke cikin fim ɗin. Daga ganin poster kun san wannan fim ɗin zai yi kyau, kuma fassarar Algaita ne, kun san ba sa fim na banza. Yawwa, abinda za ku yi kawai kuna son sauke wannan fim ɗin, kafin mu shiga yadda za ku zo sauke wajen fim ɗin, kada ku manta ku yi subscribing, ku yi liking, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kuma muna tunatar da ku, duk wanda yake son wani fim Indian Hausa, za ku yi mana magana a lambar wayarmu ta WhatsApp. Za ku yi mana magana, za ku biya kowane kalar fim in dai Indian Hausa ne. Ku yi mana magana za mu turo muku, sai ku sauke shi. Yawwa, kowane kalar fim fa Indian Hausa za ku iya turo mana, za ku biya, amma biya za ku yi sai mu turo muku shi kowane kala. Yawwa, bara mu shiga asalin yadda za ku je downloading wannan fim ɗin. Abinda za ku yi na farko, za ku je ƙasa wajen description, za ku ga mun ajiye muku link. To insha Allahu da zarar ka taɓa link ɗin nan, zai kawo ka feji kamar haka. A wajen description ɗin nan, wajen da za ka ga link ɗin, za ka ga mun ajiye muku lambar wayarmu ta WhatsApp ɗin, ta inda za ku iya mana magana. Za ku iya mana magana domin ku tambaye mu fim ta WhatsApp. Yawwa, abinda za ku yi na farko shine, idan kuka danna akan link ɗin, zai kawo ku feji kamar haka. Yadda kuke gani a jikin screen ɗin, haka zai kawo muku feji. Sannan kuma yana ƙara tunatar da mutane a ringa mana commenting da wani fim. So idan fim muka ga ana commenting ɗin shi sosai, za mu kawo muku shi kyauta. Za ku iya zuwa ƙasa nan wajen ku danna, sannan ku yi mana commenting, sannan kuma za ku iya mana ta YouTube again. Kun gane? Sannan za ku iya yin duka biyun, so mu ga ana yin commenting fim sosai, za mu kawo shi kyauta. Abinda za mu yi, za mu zo in ya kawo mu fejin nan, za mu taɓa akan nan wajen. Nan wajen za mu taɓa sau ɗaya a kai. Kamar yadda nake gaya muku, za ku ga fejin ya kawo screen, ya kawo baƙi kai kenan. Za ku ga mabuɗan sirrinmu muke rubutawa, sannan kuma za ku gansu suna wucewa a jikin screen. Inda screen ɗin za ku ga yayi duhu. Za ku gansu guda 5 mabuɗan sirrin. Za ku gansu guda 5 ne, guda 5. Sannan kuma za ku gansu suna wucewa duka da kun ga guda 5 sun wuce shi kenan. To abinda za ka yi na gaba shine, za ka taɓa wannan kora madannin. Idan ka gama sawa, muna dannawa zai kawo mana wannan rubutun na ƙasa. Amma idan dai gaskiya bai kawo wannan rubutun ba, musamman ya kawo ma wani abu incorrect, to gaskiya ba daidai ka saka ba. Amma mu yanzu gashi, don in muka saka daidai zai kawo mana. In ka ga ba daidai ba ne, za ka dawo bayan bidiyon ka ga yadda muka saka shi, ka ga yadda mabuɗan sirrin yake, sai ka rubuta shi daidai, sai ka taɓa akan kora madannin, zai kawo maka wannan. To abinda za mu yi na gaba shi ma nan ɗin za mu taɓa sau ɗaya a kai. Da zarar mun taɓa, gashi nan ya kawo mana Jami'in Sirri Algaita Full HD Quality. Yawwa, gashi nan. Abinda za mu yi nan, kun gani gashi nan mai clear ne, za ku ga yanayin nauyin sama duk. Yawwa, abinda za mu yi kawai, za mu taɓa akan nan. Muna taɓawa sau ɗaya, zai fara sauke mana, amma mu yanzu ba saukewa muke son yi ba, don haka za mu soke shi. Kada ku manta ku yi liking, ku yi subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta ku ringa yi mana commenting a website da YouTube ɗinmu, domin kawo muku fim ɗin da kuke yawan commenting kuke so ku gani. Sannan kuma kada ku manta, za ku yi mana magana akan kowane kalar Indian Hausa da kuke so. Za ku biya mu turo muku. Mun gode.